Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo. Insha Allahu a yau zan nuna muku wata hanya wadda za ku sa layinku. Misali, kamar in kuna da babbar waya, zan nuna muku dai hanyar da in kamar aka kira ku a waya, to layin kiran zai tafi wata lambar daban da kuke bukata. Misali, kamar aka kira layinka wanda kake da shi, to in kana so kiran ya wuce wani layin daban bacin naka, ana kiran wannan abu call forwarding. To call forwarding kala biyu ne, akwai wanda MTN suka kirkira da kansu, wanda in kai forwarding din layinka ko an kira ka ba ta shigo kwata-kwata, kuma za ka yi browsing, za ka yi komai data ka abu da za ka kira wanda kake so, amma kai in aka kira ka ba za ta shiga ba. Shi za mu yi bayani a kansa yanzu. Idan a TikTok kake kallon wannan bidiyo, ka yi following, ka yi liking, kuma ka yi comment. Kana da tambaya ka tambaye ni. Kuma a YouTube kake kallo, ka danna subscribe. Ni ne naku Umar Tech TV. To akwai call forwarding wanda ake yi in kama kana so ana yawan kiranka, ko kuma kana so ka dan samu hutu, ba ka so a kira ka kwata-kwata, sai dai kai ka kira, kuma ba wai sai ka je ka sa wai ka a jirgi ko wani abu ba. Abinda aka yi kawai, za ka shiga cikin dining call naka, za ka danna star 21 sai ka tura a layin da kake bukata kai forwarding din. Yan buga shi misali mun tura ba ne ta kuma wannan sace, wato yanzu yayi forwarding. Duk layin da ya kira ni ba zai shigo cikin wannan layin ba. Ni kuma in zan kira wanda na gara ma, amma shi kuma duk wanda ya kira ni ba zai shigo ba. Don kuna so za ku cire shi ne, za ku danna gashi nan, sai ka tura a layin #21#. Na dan sace, yanzu ka bude, kowa ya kira ka za ta shigo. To sai abu na biyu da nake so zan nuna muku shine, yanzu misali kamar in aka kira ka a layin ka, ana neman ka, an kira ka, to ana cikin kiran ka, in baka daga ba, lambar za ta yanke direct ta tafi layin da kake kasaita ta tafi. Ko misali in kana da babbar waya, misali akwai wanda suke wani irin aiki haka, kowa da kala irin aikin da yake. Akwai wanda aikin su misali kana da babbar waya kuma kana da karama, ba zai yi ka dinga wannan aikin da babbar wayar ba. Za ka iya aje ta a shagon ka ko a wani waje naka haka na musamman, ka tafi wajen aikin ka da karamar waya, to kuma ba ka so ka cire layin. To zan nuna muku yadda ko da kun layin ku yana cikin babbar waya Android, kun aje ta misali a gida, to za ka iya tafiya da karamar waya. Akwai lambobin da akwai inda za ka je ka saita, da an kira ka direct kiran zai tafi waccan wayar da kake bukata. Layin yana cikin wannan Android din misali, amma kiran zai tsallake, zai tafi cikin karamar wayarka ko da baka kusa. Abinda za ka yi da farko, za ka shiga cikin phone naka, za ka danna can inda aka rubuta setting, sai ka shiga gashi nan inda aka rubuta account, calling account din nan, sai za ka danna. To nan za ka zaɓi wani small ko ni da small zai gashi nan. To shi ma call forwarding ne, amma ba irin wancan na farko da muka nuna muku ba, shi wannan daban yake. Za ka danna number 2 inda aka rubuta call forwarding, za ka shiga, za ka dan jira ya sace, yana sace. Yawa gashi nan, zaɓuɓɓuka guda 4 ya baka, kowanne zan muku bayani akan sa insha Allah. Wannan always forward din shine wanda in dai na shiga na danna shi, na danna ya zama on, to ko da yaushe aka kira ni kawai forwarding ba za ta shigo ba kwata-kwata. Sai ran da na zo na cire wannan, kaga bai da bambanci da wancan na lambobin da MTN suka tana zaki nan. To sai wannan when busy din nan, shi ma an ka kunna shi kuma ko da yaushe in aka kira waya kai dai a dinga jin busy, ko da yaushe busy kawai. Ko baka waya, duk wanda ya kira za ta ce user busy. To amma duk ba wannan zamu bayani ba, kawai dai ne muku karin haske ne a wancan. Za mu dau wannan na ukun, when enable answer din nan, shi za mu shiga. To shi a nan in ka danna sa, misali in kana buƙatar wannan layin da yake ciki, ina so in aka kira sa, kiran ya tafi wani layin daban, to abin da zan yi shine sai ka zo, in ka danna nan, sai ka sa, ka rubuta lambar waya da kake bukata. In aka kira maimakon layin kiran ya zo wannan layin, sai fita ya tafi wani wajen, sai ka rubuta ta. Misali ya danganta da wasu iri kai za ka rubuta, misali ta
sai na danna on off ɗin nan. To yanzu shikenan wannan ya hau. Da an kira ni, an kira main layi na, ana kira in dai ban ɗaga ba to direct kiran zai tafi wannan lambar da na rubuta, ko da wai ba ta wajena, ko da lambar abokin ka ce misali, in dai ka sa ta anan to da an kira ka in dai baka ɗaga ba to direct kiran zai tafi waccan lambar ta abokin ka. Da fatan kun gane wannan abun da na bayani akai. Kai following nawa domin samun wasu fina-finan kamar wannan. Na gode, ni ne naku Umar.